yumbitun nifaqa fil qalb sauraron music sauraron kidi yana aiwar da minahici a cikin zuciya wannan za ga abun mamaki wai zai ga mutum da salula daya ya hada kidi da wa'azi a ciki kidi da alqur'ani ko a bisa kan istaci din mutum a whatsapp nan kaga ya sa wa'azi nan ya sa rawa nan ya sa mata tsirara wannan alama ce ta raunin imani da lalacewar imani ka tsaya ka mutu wuri daya ka tsaya ka dage kan addinin Allah sauraren kida Abdullahi ibn Umar wata rana ka da yake cikin suna Abi Dawud goge ya jiya ko ka ce gitar ko abin da ya kama da wannan sai ya saka hannun shi a cikin kunnuwan yan yatsa shi a cikin kunnuwan shi guda biyu yana tambayar Nafi kana jin shi ya ce eh kana ji eh ya ki hudda hannuwan sai da aka yi nisa bai ma son ya ji sautin tare ba wai zuwa yi ba ba wai tare da shi yana hucewa ne ya ji ya ce haka wata rana mu da annabi muna tahiya daga annabi yayi Allah yana cewa wa idza marru bil lagwi marru kirama walladhina la yashhaduna zur masu imani ba sa sauraron kidi duk wanda kaga yana sauraron kidi ba wai har ya tashi ya rawa ba duk wanda kaga yana sauraron kidi alamar cewa imani shi bai gama cika ba alamar cewa bai kai mataki na zama waliyin Allah cikakke ba kenan dan in ka zama waliyin Allah Allah bai bari ka saurari haram mun fahimci wannan